laulayi ga guri ba sanyi jiri ya san juyayi me yasa ki sauyin ra'ayi inda laifin da na yi ki abuwa zan sauyi domin ku zuciya ta bar kuka da kiɗimar da na su sauka gare ni sai ki kwance min sarka dan ta ko ina ta tafka da fi na so ya zarce dauran asirka na yau tuni da baya da ni da ke mun juya mun kulla duk soyayya kin ce ko bara bayya ku za a yau gidaya mun zama jini daya da kai ɗaya zan tarayya hakan na ɗaura niyya zan kau da mai hamayya akan ka ko da laya menene matsalar ki Fatima ina tunanin ki ya kwanzama duba gare ki na zamo kurma ban ji ki ɗaya nake ta lallama mai so gare shi babu hikima cikin kiɗa akai batun dima juyo ki ganni zahiri kuma sabida ke na zama kamar rama daure ki bani wata dama ki ban ruwa ko da na korama a ganni can cikin gari nima ina da ke sai na yi takamma ki min na haka sai na bar fama sabida ke kuɗi nake nema